wajina laiya na kana jan moto wallahi abokina gurmaina ya kare daga nan station barewa nake na sai na sha mai a cikin su da mai da ruwa yake yanzu gashi moto na ba yake tai shi haba abokina ina kai na shan mai station barewa ha yanzu kai duk zaman ka cikin duniya ba ka san station wanda ya kamata ka sha mai ba ha ko gobe in kana so ka sha mai ka tai station oriba insha Allah ka ce na ga maka za ka je injin ka Allah abokin ya tsaya hankali ɗan kuka tara amma shashan man nan ko sai duka bakusan da kake hanzu ba lajima ku ce ke zama wani inji na wani irin kuka ko abokina yanzu ina ne take ba yanzu ma can zane saboda ni ban shan mai ko ina sai gobe ba dan haka hau in tura ka mutum so ga tsafta ko mai kun kyauta sharif mai waka akwabe masaki babban mota sai mun gori ba dan kokarin mota ce sai mun gori ba gidan mai mai albarka shine gori ba gidan wanda ba su kisa can ne gori ba mai babur ka zo ka sanya can ne gori ba yan karma can suke sha can ne gori ba na duba moto wahala wannan shi ne station Oliva zan yi abokin na gode station Oliva kuke zaman ne station Oliva kuke lokaci akwabe masaki babban mota sai mun gori ba dan kokarin mota ce sai mun gori ba gidan mai mai albarka shine gori ba gidan wanda ba su kisa can ne gori ba mai babur ka zo ka sanya can ne gori ba yan karma can suke sha can ne gori ba har ma yan adaidaita station gori ba ka san shi dali kaje kicin to daure ka zo oliva sai kaje kicin kyali gani da tsari sai ka zo kaga station oliva station oliva station oliva station oliva